Kamar da muka sani shugaban kasar Amurka Joe Biden ya ajiye takararsa, ma'ana ya fasa yin takara a zaben shugaban kasar na shekarar 2024, inda ya musanya kansa da mataimakiyarsa Kamala Harris. Ba don komai ba, hidan tsufansa da rasa tunaninsa da yake lokaci zuwa lokaci, wanda hakan yasa aka tilasta masa aka matse masa lamba gida da waje ya janya wannan takara. Amma kuma har yanzu shine shugaban kasar. Za a gudanar da zaben ne a watan Nuwamba wannan shekara. Shugaban kasa sabo zai karɓi mulki a watan Janairun shekarar 2025. Da haka Joe Biden na da sauran watanni 6. Yanzu kuma za mu duba wani irin tarihi ne Biden ya rubuta a kansa tsakanin shekaru 50 da ya kwashe yana siyasa. To masu kallo na duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa kasar China ta yi nasarar tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiya da haɗin kai tsakanin kungiyar mayakan Gaza da kungiyar fata da ke yammacin kogin Jordan. Jami'an sanda a kasar Uganda sun fafata da masu zanga-zangar adawa da cin hanci da rashawa a babban birnin kasar Kampala tare da kame ɗaruruwan su. Kazalika za ku cewa shugaban kasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ga 'yan Najeriya babu buƙatar su zanga-zanga. Duk a lokaci guda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa akwai wasu kungiyoyi da ke shirin amfani da zanga-zangar da za a Najeriya domin tada da kayar baya a faɗin kasar. Labarin zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Watanni shida kacal suka rage wa Biden ya kammala rubuta tarihinsa na siyasa a kasar Amurka. A tsakanin waɗannan watanni shida Biden zai iya kokarinsa domin ƙarshen sa ta kyau, sai dai kuma yin jam'iyyar adawa Republicans ba za su taɓa barin hakan ta faru ba, domin tuni suka ƙara kunno masa wutar. Kakakin majalisar dokokin kasar ya ce ya zama wajibi Biden ya aje shugabancin kasar gabaki ɗaya. Inda ya ce idan har bai da kwari da ingancin da zai sake tsayawa takara bai kamata a bar shi ya ci gaba da jagorantar kasar ba. Don haka ya zama wajibi ya janye gabaki ɗaya daga harkar shugabanci. Ko shakka babu a ɗan tsakanin nan za a kwashi 'yan kallo a fannin siyasar Amurka, musamman ma idan jam'iyyar Democrat suka zaɓi Kamala Harris a matsayin 'yar takararsu, wanda ya kamo kan yakin neman zaɓenta. Joe Biden zai taka muhimmiyar rawa ta wannan bangare a matsayinsa na shugaban kasa, muryar sana da nauyi. Har yanzu magoya bayansa suna son shi. Da haka ya zama wajibi ya karfafa musu gwiwa su zaɓi Kamala Harris. Kuma kar ku manta cewa har yanzu Amurka na da hannu dumu-dumu a manyan yakuna biyu a faɗin duniya. Waɗannan yakuna biyu ba su taɓa tsagaita ba don wani zaɓe a ƙasar Amurka, wanda ya nuna mana cewa har yanzu Biden na da sauran karfin faɗa a ji a waɗannan yakuna. Amma shin bayan watan Janairun shekarar 2025 fa, alamu sun tabbatar mana da cewa Biden zai ritaya gabaki ɗaya a siyasa. Domin a yanzu haka babban shugabannin kasar kalilan ne suke ci gaba da tsoma bakinsu a harkokin siyasar kasar. Sai dai shi Biden shekarunsa 81 zai matakar wuya iyalinsa ma sabbar shi ya ci gaba da tsoma baki a siyasa. Wanda hakan ya samu da wata tambaya guda: wani irin tarihi ne Biden zai baiwa kansa idan ya yi ritaya? Abu na farko a tarihin siyasar Biden ita ce dadewar da ya yi. Shekaru 52 kenan Biden na siyasa. Ya fara ne da zama sanata a shekarar 1972. Lokacin yana da shekaru 29, wanda ke nufin cewa da ƙuruciyarsa ya shiga siyasa. Amma ya kwashe tsawon shekaru da dama kafin ya iya kaiwa ga fadar White House. Shekaru 36 ya yi a kujerar sanata, ya yi shekaru 8 a matsayin mataimakin shugaban kasa, yanzu kuma ya yi shekaru 4 a matsayin shugaban kasa, wanda ko shakka babu bangare ne mai kyau a tarihin nasa na siyasa. Amma ba za mu iya duba gabaki ɗayansu ba. Abin da za ku mai da hankali a kai shine shekaru 4 da ya yi a matsayinsa na shugaban kasar. Yakin neman zaben Biden na shekarar 2020 ya yi namijin kokari. Ya zamo zakara tsakanin waɗanda ke son kasancewa 'yan takarar jam'iyyar Democrat. Sannan ya yi wani abin da ba kasafai ake samun sa ba a siyasar kasar. Ya doke shugaban kasa mai ci a zabe. Ya karɓi kujerar shugabancin kasar a watan Janairun shekarar 2021 a daidai lokacin da Amurka ke kan yakar cutar annobar corona. Sannan daga baya ya fuskanci gagarumar zanga-zangar da ba taɓa ganin irin ta ba a tarihin kasar Amurka. Zanga-zangar da aka ce Trump ne ya haɗa ta, wanda kuma kamar cin fuska ne ga demokuraɗiyyar kasar. A wannan lokaci Biden ya dage magana akan samun lafiya da zaman lafiya. Takensa shine doron bayan Amurka. Amma tambayi ita ce shin hakan ya kai shi ga wata nasara kuwa? Ko shakka babu Biden ya zantar da wasu manyan dokoki da ko gobe za a alfahari da su. Na farko, ya zantar da dala tiriliyan 2 a fannin magance cutar annobar corona. Na biyu, ya zantar da dala tiriliyan 1 a fannin haɓaka ababen more rayuwa. Na uku, ya zantar da dala biliyan 32 domin kera chips ko kuma kira su da semiconductor a Amurka, abubuwan da ake kira motoci, wayoyi, kwamfutoci da dai sauransu. Na ƙarshe kuma ya rage hawa farashin kayayyaki a Amurka. A takarda dai hakan gabaki ne abu ne mai kyau. Biden ba shi da wasu abokan sosai a majalisar dokokin kasar. Hasali ma a shekarar 2022 'yan jam'iyyar adawa Republican su ne suka karɓa majalisar. Da haka zantar da wannan ƙuduri babban al'amari ne ga Biden. Tarihi ne da ba za a taɓa manta da shi ba. Yanzu kuma mu wayo kan gazawarsa. Abu na farko daga cikin gazawarsa shine Biden ya gaza magance matsalar bindigu a Amurka. Ga alama na mun gani, matashi dauke da bindiga ya kusa kashe tsohon shugaban kasa a wajen kamfen. Damar da aka baiwa Amurka na mallakar bindiga yayi yawa, har ta kai ga al'amarin ya kazamce akan idanun shi. Amma babbar gazawa tashi ta zo ne daga waje.
saboda Biden yana amfani ne da tunanin tsofaffin shugabannin kasar a fannin dokoki da manufofin Amurka a kasashen ƙetare. An yi tsammanin cewa zai iya yin wani abin a zo a gani ta wannan bangare, sai aka samu akasin hakan. Ta iya yiwa ya nasarar haɗa kawunan kasashen nahiyar Turai a fannin adawa da Rasha, amma haɗin kan nasu bai kai su ko ina ba, bai kai su ga nasara ba. A yanzu haka Rasha ta mamaye kaso 18 na manyan yankunan Ukraine. Bugu da ƙari ya ja wannan yaƙi da tsayi hatta kai ga ya gajiyar da masu bayar da tallafin makaman, wanda hakan babbar gazawa ce a gare shi. Haka ma a nahiyar Afirka, China da Rasha suna kokarin kwace ikon su a gabaki ɗaya yankin. Hakan take a gabas ta tsakiya. A koda yaushe za a riga tuna da Biden da irin rawar da ya taka wajen kashe Falastinawa. Ta iya yiwa a koda yaushe yana fitowa ya sauki Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, amma ya ci gaba da ba su makamai. Sakamakon hakan an kashe Falastinawa sama da 40,000. Wannan shine tarihin da Biden ya rubuta a yammacin Asiya. Sannan ta ne za mu iya manta da Afghanistan. Amurka ta kwashe tsawon shekaru 20 tana yakar kungiyar Taliban a Afghanistan. Sai da Biden ya hau ya janye sojojin Amurka da kasar. A gurin kungiyar nasara ce a gurin Biden, ko kuma in ce a gurin Amurka gabaki, saboda shi ya ja musu gagarumar gazawa ce. Da haka gobe idan aka tambaye mutane za su iya bada takaitaccen tarihin siyasar Biden. Ya kasance mafadaci wanda ya kin kasa a goyo a fannin mafarkinsa na zama shugaban kasa. Ya gwada a shekarar 1988 bai nasara ba, ya gwada a shekarar 2007 bai nasara ba. Ƙarshe aka zabe shi a mataimakin shugaban kasa. Barack Obama ya zabe shi a mataimakin shugaban kasa. Sannan ya ƙara gwada a shekarar 2020 ya nasara. Da aka zo shekarar 2004 sai ya janya takararsa saboda ya tsufa. Biden ya so ya ƙara doke Trump a karo na biyu kafin ya ajiye siyasa, sai da hakan ba zai yiwu ba. Da haka yanzu ya rage ga mataimakiyarsa ta taimaka mishi ta share kwabar da ita ma za ta iya hakan ne kawai idan ta lashe zabe. In kuma suka bari Trump ya koma to fa kashin su ya bushe. Za a kwashi shekara da shekaru ana tsinewa Biden komun tsufansa. Ba za a ringa ganin jam'iyyarsa da laifi ba, ba za a ga mataimakiyarsa da laifi ba, shi za a ringa gani da laifi. Trump zai yi duk wani abin da zai yi domin ya shafa masa bakin fenti. Kuma ya zama wajibi a rubuta hakan a cikin tarihin Biden na siyasa. Yanzu kuma bar mu waya kan yakin Isra'ila da kungiyar mayakan Gaza. Wannan yaki yayi jagora zuwa ga wani muhimmin al'amari a tsakanin Falastinawa, wanda ba komai bane illa haɗin kai. Ko kun san waye wasilar wannan haɗin kai? China. Na san za ku ji abin wani bambara kai, bara na muku dalla-dalla. Falastinawa kuna bi kawai suke juya a ƙasar Falastino. Zirin Gaza take karkashin kungiyar mayakan yankin, yammacin kogin Jordan da ke karkashin wata jam'iyyar siyasa da ake kira da PA, wato Palestinian Authority. Ita kuma wannan PA tana karkashin wata kungiya da ake kira Fatah. Kungiya ce da marigayi Yasser Arafat ya kafa. Kungiyar mayakan Gaza da kungiyar Fatah sun kasance abokan gaba tun daga shekarar 2007 lokacin da aka gwabza yakin basasa a Gaza. Kungiyar mayakan Gaza ta zaɓi amfani da bakin bindiga kan Isra'ila. Ita kuma Fatah ta zaɓi ban hanyar siyasa da diplomasiya. Wannan gaba ta su ita ta gajiyar da yakin da suke neman yancin kasar su. A yanzu kuma hakan ya zo ƙarshe. Bangarorin biyu sun cimma wata yarjejeniya ta zaman lafiya da haɗin kai. Sun kai ziyara ƙasar China a satin da ya gabata, inda aka samu tattaunawa ta fahimta na tsawon kwanaki 3 a tsakaninsu, wanda a ƙarshe ta kai su ga rattaba hannu akan wannan yarjejeniya. Mun rattaba hannu akan yarjejeniyar haɗin kai ne domin nuna cewa hanya mafi kyau da tsari na samun ci gaba ta wannan bangare shine haɗin kai, kuma shine dalilin da yasa muka amince da haɗin kan namu. Mu ne muka yi wannan kira, kuma ba za mu taɓa bari wani abu ya katse wannan haɗin kai namu ba. Sau da dama mun nemi taimako a wannan duniya tamu domin tsayar da wannan rashin gaskiyar da ake wa Falastinawa. Mun fuskanci matsaloli a fannin yanke shawarwari daga hukumomin ƙasa da ƙasa, saboda ba za mu iya aiwatar da waɗannan shawarwari da suke yankewa ba. Suna kiran wannan yarjejeniya da Beijing Declaration. China ta ɗauki tsawon lokaci tana aiki akan hakan. Ta fara tuntuɓa ƙungiyoyin ne a watan Afrilun wannan shekara, hakan ya kawo su ga wannan nasara. Amma abin da kowa ke son ji shine me ita yarjejeniyar ta su da kunsa. Hakika yarjejeniyar ta kunshi wasu muhimman abubuwa. Na farko, za su haɗe kansu su ƙirƙiri gwamnati guda ta wucin gadi. Bayan yakin kuma za a samar da sabon shugaban ƙasa. Abu na uku, za su gudanar da zaɓe bayan yaƙi. Abu na ƙarshe kuma za su haɗe kawunan su domin yaƙar Isra'ila. Gabaki ɗaya kan manyan shawarwari ne. Ƙungiyar mayakan Gaza da Fatah sun amince da haɗe kawunan su domin mulkar Falastino. Idan aka yi nasara ta wannan bangare zai haɓaka yakin da suke da neman yanci. Amma shin ta ne ita Beijing za ta ƙare da hakan? Na farko dai neman suna suke yi. Beijing tana so ta sakanta a matsayin mai shiga tsakani, tana so ta zama jami'ar wanzar da zaman lafiya a yankin Larabawa. Mun ga alamun hakan. A shekarar ta gabata sun jagoranci yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Iran da kasar Saudiya. Yanzu kuma gashi sun ƙara maimaita tsakanin Fatah da kungiyar mayakan Gaza. Da haka a fili yake China na samun ci gaba a fannin shiga tsakani. Abu na biyu kuma, China za ta samu karfin fada a ji a yankin Laraba. Na tsawon shekaru kasashen Laraba sun yi kokarin su domin su yi abin da ta yi, su samu da zaman lafiya tsakanin Fatah da kungiyar mayakan Gaza, amma abin ya ci tara. Naka da dukkan alamu a shirye suke da su maraba da yunkurin na China, kuma ba anan suka tsaya ba. Ministan harkokin wajen kasar China Wang Yi shi ya jagoranci wannan yarjejeniya da sa hannun gabaki daya.
sannan a ƙarshe ya ba da wani sako cewa China a shirye take da ta wanzar da zaman lafiya a gabaki ɗaya faɗin gabas ta tsakiya. China a shirye take ta karfafa tattaunawa ta haɗin kai da duk wanda ke da hannu domin amfani da wannan yarjejeniya ta Beijing Declaration da aka samu a yau tare da taka muhimmiyar rawa a fannin wanzar da zaman lafiya a gabas ta tsakiya. Alamu sun nuna cewa abin harin China na gaba shine yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da kungiyar mayakan Gaza. Sai da hakan ya dogara ne da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu sai yana so. A yanzu haka Netanyahu yana kasar Amurka, a jiya ya gana da shugaban kasar Joe Biden. A yau kuma zai jawabi a majalisar dokokin kasar. Shi dai Biden ba shi ya gayyato Netanyahu ba, jam'iyyar Republicans ce ta gayyato shi. Ko a jiya ma ba wai ya gana da Biden bane, ya gana ne da mataimakiyarsa Kamala Harris. Dalili ko shine Biden bakin haushinsa yake ci. Ya so Netanyahu ya karbi yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsa da kungiyar mayakan Gaza amma yaki. Shi da yan koransa suna son ci gaba da gauza da wannan yaki. Sannan wata tambaya anan ita ce, shin ta ne hakan zai yi tasiri akan yakin neman zaɓe a ƙasar Amurka? Hakika dai wasu abubuwa guda biyu za su iya faruwa. Na farko, a yanzu dai Biden ba shi da wani kamfen a gabansa, balantana ya damu da wasu Yahuda suna goyon bayansa ko ba za goyon bayansa, don haka zai iya matsewa Netanyahu lamba a duk lokacin da yake so a tsakanin waɗannan watanni 6 suka rage masa. Sai dai ka manta cewa Biden ya musanya kan shi ne da mataimakiyarsa, don haka duk wani mataki da zai ɗauka kan Netanyahu zai shafi Kamala Harris. Hakan zai tilasta masa ya kyale shi ko yana so ko baya so. Da haka yanzu wani mataki ne Joe Biden zai dauka. A jeje a wajen wani taron manema labarai, Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya dan yi jawabi akan cewa akwai wata yarjejeniya ta musayar fursunoni akan hanya. Muna da burin dawo da su gida gabaki da. Yanayin da zai dawo da su yana ci gaba da nuna. Bisa dalilan cewa muna matukar matsewa kungiyar mayakan Gaza lamba, kuma muna ganin sauyi. Wannan sauyi zai ci gaba da girmama domin muna da niyyar yin sa. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofin yakin namu. Hakika dai wannan wani irin yanayi ne na sabani. Netanyahu na Amurka na gana da shugabannin kasar yayin da kungiyar mayakan Gaza da Fatah suke China suna daidaita tsakaninsu. Yanzu dai wata tambaya guda ce ta rage. Shin wannan daidaitawa da aka samu a tsakaninsu za ta yi karko kuwa? Akwai dalilin da yasa na wannan tambaya. Kungiyar mayakan Gaza dai ana mata kullum kungiyar 'yan ta'adda musamman ma a idanun kasashen yamma. Da haka duk wata kasa za ta tunkare su da sunan soyayya za ta fuskanci fushin su. Da kuma kungiyar Fatah ana mata kallon kungiyar siyasa ko kuma ce jam'iyyar siyasa. Shin za ta iya sadaukar da wannan maki da aka mata? Shin me zai faru idan kungiyar mayakan Gaza ta kara kai hari Isra'ila? Za su kara ja gefe su kama hannayensu da kuma za su shiga yakin ayi da su. Wannan su ne tambayoyin da suka dababe wannan yarjejeniya ta su. A kasar Amurka kuma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da kungiyar mayakan Gaza babban nasara ce. Duk wanda ya nasarar yin hakan zai samu damar yin alfahari, kuma za a rubuta shi a littafin tarihin yaƙe-yaƙe a yankin Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma bari mu leƙa kasar Uganda. Kasar da ke gida ga akalla mutane miliyan 50. Wasu daga cikin waɗannan mutane sun samu ƙwarin gwiwa daga zanga-zanga da ke gudana a ƙasar Kenya a yanzu haka. Kamar 'yan ƙasar Kenya su ma ƙasar Uganda sun yanke shawarar kaddamar da zanga-zanga a jiya Talata. Ɗaruruwan matasa ne suka kaddamar da tattaki zuwa majalisar dokokin ƙasar a babban birnin ƙasar Kampala. Zanga-zanga ce ta adawa da cin hanci da rashawa da almundana kudade a faɗin ƙasar. Abin harinsu na farko ita ce wata mata da ake kira da Anita Aman, kakakin majalisar dokokin kasar. Al'ummar kasar sun imanin cewa Anita ita ce kan gaba wajen almundahana kudade, kuma ba ita kadai ba har da kasashen yamma, domin a yanzu haka ta kasance karkashin takunkuman su akan hakan. A watan Afrilun wannan shekara ne Amurka ta kagaba Anita takunkumi akan cewa tana amfani da kudaden kasar ta hanyoyin da basu dace ba. Kasar Burtaniya ma haka. A zarge-zargen da ake mata sun hada da karkatar da wasu ma'udan kudade da ya kamata a baiwa mabukata a kasar, inda suka kasa wannan kudi akan teburi kowa kashi rabansa. Wannan shine abin da Amurka ta ce kuma yan al'umma kasar sun yarda da su. Da dukkan alamu wannan zanga-zanga ta samu nasaba ne daga wata ke faruwa a kasar Kenya. Matasan kasar Kenya sun kwashe tsawon makonni suna gudanar da wannan zanga-zanga, yanzu ma ta zama kamar al'ada. Kan gudanar da ita ne a kowace ranar Talata da Alhamis. Kuma kasar Uganda sun bi sahu. Matasan kasar sun yi kira da babban murya zuwa ga al'ummar kasar su fito kunsu da kurkutar su dan a yi tattake zuwa majalisar dokokin kasar su nuna wa gwamnati fushin su. Sai akwai wata 'yan matsala guda. Akwai bambancin mulki tsakanin Uganda da Kenya. Mutum guda ke mulkar Uganda na tsawon shekaru 40, sunansa Yoweri Museveni. Ya karɓi ragaman mulkin kasar ne a shekarar 1986. Tun daga wannan lokaci yake shugabantar kasar har zuwa yau. Bugu da ƙari a yanzu haka dan shi shine shugaban rundunar sojin kasar, wanda a fili nuna cewa shi zai gaje shi idan ya zan babu. Hakan kwata-kwata baya kamanceceniya da mulkin demokaradiyya. Wannan kadai ya isa tabbatar mana da cewa Uganda ba ta buƙatar zanga-zanga. Asali ma tun daga ran da aka san da wannan zanga-zangar gwamnatin kasar ta shiga shiri. Shugaban kasar Museveni ya fito ya gargadi da jan kunne ga 'yan kasar, inda ya ce kada su sake su yi wasa da wuta. Kazalika hukumar 'yan sandan kasar sun ce ba za su taba amincewa da wata zanga-zanga ta banza da wofi ba. Fayafayen bidiyoyi da dama sun karaɗa shafin sada zumunta da ke nuna da 'yan sandan kasar Uganda ke fito da motocin yaƙi yadda kasar za a fuskanci wani gagarumin yaƙi. Cikin sauri dakarun soja na 'yan sanda suka bazu a babban birnin kasar Kampala.
an saka madakata ta ko ina, bugu da ƙari an zagaya ana kama 'yan siyasa masu adawa da gwamnatin Museveni dan dai kada waɗannan masu zanga-zanga su samu duk wani irin goyon baya. Amma duk da haka da wasu suka fito a jiya Talata inda suka fuskanci 'yan sanda, an kame ɗaruruwan su, wasu kuma an ji musu raunuka, wanda kamar sako ne gwamnatin ƙasar take isarwa kan cewa ba ta iya yarda da duk wani tawaye da gurin 'yan ƙasar ba. Zai tambaya ana ita ce shin wannan kame zai dakatar da zanga-zanga a ƙasar kuwa? Don ci gaba da bibiyar wannan labari tare da zuwa da sanar da ku duk halin da ake ciki. A jiya Talata ne shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya kira ga 'yan Najeriya da ke shirin gudanar da zanga-zangar yunwa da tsadar rayuwa, inda ya ce babu buƙatar su gudanar da zanga-zanga domin ya ji kiransu, su ba shi lokaci domin ya amsa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris ne ya bayyana hakan ga manema labarai a jiya Talata bayan wata gana sirri da suke da shugaba Tinubu a fadar Aso Rock Villa da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja. Kwarai ko ai ka san ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce mai sauraron korafin jama'a. Duk lokacin da mutane suka yi korafi akan kowane irin abu ne za ga an shi shugaba ya ce a duba a sake nazari a kai. To ina tabbatar maka da cewa ita gwamnati tana nan tana nazari, tana kuma duba hanyoyin da aka ga ya dace domin a tabbatar da an kwabe wannan abu na zanga-zanga. Shi dai harkan zanga-zanga ba abu bane mai alfanu ga jama'a baki daya. Mun sha ganin inda aka yi zanga-zangan nan, mun kuma ga inda abun ya kai su. Duk kasashen duniya da suka je suka shiga wannan harka na zanga-zanga, ai idan ka lura ba a kwashe lafiya ba. To ba mu san Najeriya ta shiga cikin irin wannan hali. Shi yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu yake kira ga 'yan Najeriya, musamman samari kenan za a ce da 'yan mata, wato mutane matasa, su yi haƙuri. Lalle ana duba wannan al'amari. Idan ka lura akwai mataki na farko da gwamnati ta ɗauka na a samu a raba wato kayan abinci ga al'ummar Najeriya. An kai shinkafa jihohi duka gaba ɗaya na 36 da kuma Abuja da ke ƙasar nan. Akwai wani shiri da ake na CNG, ma'ana wannan harka na iskar gas, wanda duk motocin da za su yi aiki da wato wannan na'ura mai iskar gas. Ma'ana idan misali kana kashe naira 10 wajen sufuri, yanzu kudinka zai dawo ƙasa ma da naira 4. Kaga an sake samun ci gaba. Yayin da tukun ma'aikatar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin cewa za a amfani da waɗannan masu zanga-zanga wajen tayar da ƙayar baya a faɗin ƙasar. Akwai wasu da suke da manufa ta daban. Wannan zanga-zanga dai za ta fara ne daga ranar 1 ga watan Agusta shekarar 2024 zuwa ranar 10 ga watan Agusta. Yan Najeriya za su gudanar da wannan zanga-zanga ne domin nuna gwamnatin Najeriya fushin su akan yadda tsadar rayuwa da kuma halin rashin tsaro ya kamari a faɗin ƙasar. A wani bincike tsaro da gudana a ranar 19 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta game da yiwuwar tashin hankali a faɗin Najeriya sakamakon wannan zanga-zanga da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Yanzu dai za mu jira mu gani 'yan Najeriya za su cika alƙawarinsu. Kwanaki 8 kacal ya rage. To masu kallon duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku cewa dangane labaran mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma na follow ku like ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiya na a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.